Alhaji Garba Kore da Wakin Kudu. Eh. Ku dai jam'iyyar APC a iya cewa kun zama fasa taro. Tunda kun daka wa sauran jam'iyyu wawa. Na ga shugaban jam'iyyar na ƙasa ma yana cewa yana karɓar mutane a jihar Plateau. Ya kake ga irin wannan karɓa-karɓa da ai sai dai ya gaji karɓa. Ya riga karɓa kenan. Duk ran da gari ya waye in ka ga nan tawi bai je ya karɓi mutane ba hutawa ke. Amma tun da ya karɓi shugabancin nan sai dai ya sa rana ya ce zan zo rana kaza gari kaza. Duk inda ya je karɓa zai yi. Ga sunan ya karba a majalisar dattawa, ya karba a majalisar wakilai, ya tafi jiha ije ya karbi gwamnoni, ya karba sanatoci. Ai abin da aka yi a garin Plateau a jiya Asabar. Ai nan tawu ya cika dattijo. Ya gwada wa 'yan Najeriya shi ma dan siyasa ne. Shi ma ya san kansa. Bakin mutanensa da suke jihar Plateau. Zaratan PDP duk wani abin da kuke kira ƙarshe ƙoƙuwa who is who din nan kuke kira to ya karbe su jiya. Baka ji hima gwamna ya fito ya wani furici ba yace hima canza jam'iyya zai yi. To sun ce kai shigo musu. Ka san abin da ya faru a Plateau. Da yawa mutane ba su san abin da Tinubu ya ba. A Plateau. Warai kuwa. Ai mu 'yan arewa ko mu ce 'yan Najeriya masu kishi. Ai Tinubu ya gwada mana shi dan kishin kasa. Wato Tinubu yana hada wa kansa kashi Garba Kore. Da yake yin me? Wannan kullakullan mana. Ya to ka ga mun in ba kullakulla ta yana kaya zai dauru. Ai amfani igiya kenan. Ka dora kaya ka ja ka daure ka kulla nan ka zarge nan ka hada kayan ka cuccuf. Shine amfani igiya. Me ne kullakullan ne? Kullakullan da siyasar sa ta gyaru. Ai ka dauki shi ma kaman ibada ne. A dai marar yanzu da ake ciki. Me na kulle a ciki? Ni ba ce a kashe kowa ba shi a dake kowa ba. Sai yasa ku ka ce ba ka yi na gobe jiya ya kwada ka ce kana yi. Yanzu kai Amiru a tarihi fa a duniya fa ba taɓa samun mutumin da ibai gwamnoni jihohi irin Tinubu ba. Tunda ake mulki a Najeriya a duniya. Ba fa magana Afirka ake ko Najeriya ba. A duniya yau ga gwamnoni nan suna yin budget suna shirin budget na trillion da wani abu. Na ga na Kano ma trillion. Na Kano fa yanzu abin da ya ce na trillion. Ba har gwamnatinsa ta farko da ya faɗi trillion da zai yi ce aka yi ina daga trillion 3 ya fara ina jin ko 2 ne da rabi ya fara magana akai. Sai da kowa ya dora hannu aka. Aka ce ina za ga wannan kuɗi. Ga Tinubu nan yana bai jihohi. Biliyan 100 a wata, biliyan 100 da wani abu. Ganduje har ya sauka biliyan 7 ce ta taba zuwa mai gida. Ai an ce wannan abu yana ciwo Ganduje rai. Ba shi kadai ba, duk gwamnonin da suka sauka sai suka koma masinjoji. Ba su ga komai ba su rike komai ba. Wai wannan ne ake cewa a tare da gwamnoni a kada Tinubu. Ai ni abin da yake ban dariya ba, gwamnonin nan fa sun fi mu san Tinubu. Gwamnonin Garba. To me yan siyasar APC ma bai saka sani na dadin Tinubu kamar wannan gwamnonin. Gwamnonin nan yanzu shi fa na Plateau kuka ne ko bai dora hannu a kaya ba an kika cafa haka ba za ka bi shi. Yana so ya shigo. Ya yana so. Duk da harkatocinsa na kamfen da suka bata cewa suka yi za mu bi ku gaba ɗayan mu. Amma in zai za ku karɓi gwamna ba za mu bi ku ba. Ba ma son gwamna ya shigo. Alƙawari ya kai musu. Aka ɗauki jama'ar aka bar shi da gwamnatin. Jama'ar aka karɓe. Amiru duk mutanensu sun dawo. Na Plateau. Birni da ƙauye. To yanzu shi za a karɓe shi ko kuwa? An ce ba za a karɓe shi ba. Ka ji fa da ka taɓa jin jam'iyya. Allah yana ba ku kuna kin karɓa. Shi ne na gaya maka ai talaka bai san abin da ake a Najeriya nan ba. Allah da yawa mutane ba san abin da ake ciki ba. Kuma bayan wani abu da zai baka mamaki. Tinubu ya ɗauki alƙawari duk wanda ya zalunci Najeriya ko ya munafunci Najeriya ba zai mulki da shi ba. Akwai mutane da dama da aka zarge su wajen tura wasiƙun nan Amurka. Ba na son na kama suna na ce suwa da suwa ne, bakin jinin ya shafi da yawa mutane irin wannan. Duk wanda yake da ruwa akan kaiwa Amurka takarda cewa ana kashe kiristoci, wallahi Tinubu ba zai gwamnati da shi ba. Ko yana so. To ina ruwan ma da ai munafikin Najeriya ne. Ai ya ci mana ƙasa. A yadda ƙasar mu. Kuma akwai manya a ciki Garba. Na ce maka ba za ka ji a baki na ba. Dan misali ne maka. Manyan gaske kuwa. Masu kabilanci. Ai muna da kiristoci masu tsananin kabilanci a Amiru. Akwai su muna da su. To nan tawi ba kirista bane? Amma kaga yana daga cikin wanda yake yakar mutanen da suka je Amerika suka haɗa munafunci. Duk wanda aka san ya je Amerika ya kai wasiƙa ta sharri akan Najeriya musulmi suna kashe kiristoci.
kowani ne shi sai ya fuskanci hukunci tsakaninsa da ubangiji dan dan Najeriya ba zai yafe masa ba dan cin amanar kasa ne wannan kamar shirye juyin mulki ne to irin waɗannan abubuwa Tinubu ne kada zai iya maka wannan wallahi in ba Tinubun kasa ba waɗannan mutanen da suka munafunci Najeriya ma tsoron su ma wani shugaban zai je dinga jansu a jika su zai kyautata fiye da kowa to yanzu wai Garba an sasanta da Tinubu ko za su harbo Tinubu yace ina adalci ina abin da ya kamata to ai Amerika yanzu wannan abin da ta yi daraja ta kara mana a duniya ai yunkurin da wannan Amerika ta yi baka ga kasashen da suka mai mata da martani bane a Amerika mu mun san ma muna da gata ne irin yanzu ba sai da aka motsa muka gani ba China fa baka ji abin da ta ce ba baka ji Faras ba to duk waɗannan su Rasha duk waɗannan kasashen da suke Amerikan take jin tsoron su baka ji martanin da suka mai da Amerikan bane nan fa ake cewa Tinubu yana yawon banza yana Rasha yana China yana France to yau gashi nan abin da yawon ya nuna mana gashi nan alaka ta yi daɗi ai kaga ka zaɓi shugaba na gari ko ba komai ka zauna lafiya Tinubu na gari ne shi dan kishin ƙasa ma